Babu da goji, babu ɗan gara jikinka, ka yi murmur, ka yi murmur, daki na Buhari zagi. Wajen nagarin Hadeja, cikin Hadeja, faɗa da farin nasara, ko a yaƙi ya yi suna. Buhari ya Buhari ya dawo, yana ba ku san Buhari ba, yanzu dai ba san Buhari. Yau sun san yayi Buhari ya kawo da kuka bara Buhari ya dawo. Rai ta yi oba, shinkafa ma ta yi wuya, ku da masara ma ta yi wuya. To jiki magani ku gane, yaran haji ku gane, aure ya shiga ta saboda rashin abinci. Kaki sai ku duba, cikin canji da canji, kaki sai su haye su kara, ba ga wancan za su kara. Alhaji Sani yana ina ne, Sani yana ina ne, wai na rara na ina ne, ku dai ba sa wurin ga, nagar ko yana ina ne, daga haka za ku duba, da aja gaba da ku, ba na kuje daji aye, to cikin dajin da kura, kare su hasada, da Allah dai ba ta su ba, kullum gaba za ku yi, to kare su hasada, shugaba na mawaga, kai na rana na ina ne, ko kwanda kwanda na ina ne, ba da dinki da dinki, kai ka ciye da malin, Allah ya taimaka. Buhari ya je. Buhari ya je. Buhari ya dawo. Ba ku san Buhari ba. Wallahi ba san Buhari ba. Yau da barbe na tafi sani, kama kare sha shawo. Su za su yi gwalgwala, a tattara shi a kammala, a baiwa kwankwaso, ya haye san ba sai ya gyara. Yake haka za ku gane, ya amfani wani za na masa na gido. Na dangi kuna da dangi ba gishirwa, kaga dangi ba ta dauki. Na dangi ne ba, baro kana da shugaba ne kan gaba da. Ne zango ina, taki na na adinu, ko suna ina ne, to na rara na ina ne, suna ina ne, ko na ara na ina ne. Kada haka za ku duba, ga na ku taimashe mu, ga na auji kiɗi da waka. Wannan gurmin tun lokacin ta ba wa ɓalewa, sardauna gabansa an yi, ta ba wa ɓalewa ma fa an yi. Gumi na Haruna Oji, shekara 63, kai wanda kai ta kumba 63. Wannan gurmin? Zo mai gida kai ka zauna da shi? Shekarar wannan gurmin? Shi wannan gurmin 63 shekarunsa? Wala 63. Kai Buhari ya dawo. An kaɗa gaban tsaro ne duk gida.